Da farko abin da zan fara cewa ya ake ciki a maganar tattaunawa da kuke da kungiyar ECOWAS na sasantawa da gwamnatin Nijar. Tsakaninmu da ECOWAS lalle muna tattaunawa, ba kamar yadda ba aka so a nuna cewa babu tattaunawa tsakaninmu da su. Sai in ce muku akwai sharuɗa guda uku wanda ya zamanto su ne ya kamata a cika su. Na farko, ECOWAS suka ce sai in mun yarda mun zamna a buɗe ƙofar tattaunawa don a samu sulhu. Wannan sharaɗi mun cika shi. Shi ne aikon gazawar su sau biyu nan General Abdulsalam tsohon shugaban ƙasa na Najeriya da shi da sarkin musulmi sun yi zawa biyu da kuma manyan malamai na Najeriya. Duka ko wanne a cikinsu da 'yan ɗarika da 'yan ahli sunna duk gaba ɗaya dai suka zo nan suka taru. Su ma sun yi zawa kusan uku. Kuma mu ma mun tura ministoci sun je su Najeriya sun zamna da mutane sun yi tattauna a ciki. Kenan wannan sharaɗi na fari mun cika shi. Sharaɗi na biyu shine a cikin zawarsu musamman ma General Abdulsalam da sarkin musulmi na Sokoto da kuma shi president na ECOWAS da suka zo sun ce a bar su ga tsohon shugaban ƙasa saboda suna jin labaru wanda suke ba masu daɗi ba. To muka ba su hanya, ni ne ma na raka su muka je suka gan shi a cikin lafiya lau yana zaune bayan da ake faɗi ba kaman kafofin labarai na kasashen turai musamman ma na Faransa inda suka rika jibga ƙarya a ciki. Sharaɗi na uku shine mu ba da misalin lokacin da wannan gwamnatin namu na riƙon ƙwarya wani lokaci zai ɗauka. Shi ma muka sanar da wannan tunda Amma kun ce gwamnatin riƙon ƙwarya za ta shekara uku. ECOWAS na tunanin wata 6. Kamar za a samu matsaya akan wannan? Yau ai kaga kai ka bi yan jarida Faransa kai ma kenan. Wa ya taɓa ce muku zai mun zama shekara uku? Ai ba haka bane ya faɗa shugaban ƙasa. Cewa yi za a ɗauki lokacin da ba zai huce ba shekara uku, kuma abu ne wanda yake hannun 'yan ƙasar Nijar. Akwai babban taro da za a yi, 'yan ƙasa za su ba da ra'ayinsu. To kaji abin da ake ciki. Kamar yaushe za ku yi wannan taron kenan? A taro za a yi shi insha Allah tunda duk ƙasashen duka jihohi guda 8 ko ina mutane sun taru ana jira da lokacin yayi za a zo a taro a je a yi magana. To an kori Faransa daga Nijar ga abubuwa sun kasance haka, kamar kuna tunanin matakin da kuka ɗauka shine ya fi dacewa ko kuna da kun sani? Faransa su suka fara neman su tafiye su. Dama menene dalilin zawar su ƙasar mu? Shine suka ce za su zo su kama ma ƙasar mu yaƙi da wanda suke 'yan ta'adda. Ana cikin yin wannan da wannan juyin mulki da ya samu da kansu suka ce za su tafiyar su. Kuma duk mun ga irin illoli da suke shukawa a ƙasar mu, dalilin wannan duk 'yan ƙasa gaba ɗaya suka tashi suka ce su bara mana ƙasar mu. To ba kwa tunanin nan gaba za a iya buɗe wata ƙofa na ko su dawo cikin ƙasar? Da suna nan, ai duk bai wuce ba shekara 10 da suka zo suka zauna a ƙasar mu. Wani abu ya same mu? Sai in ce ma zagowarsu ne da abin wannan fitina da ta samu a ƙasar mu. To kamar yanzu Nijar tana da ƙarfin tattalin arzikin da za ta iya tabbatar da tsaro a yankunan ta ganin irin ƙalubalen da take. Kai dai mutanen nan su tafi da su bara mana ƙasar mu za ku gani abin da zai wakana insha Allah. Kana ga za ku iya magance matsalolin tsaron da kanku? Yau can dawa ake tsare da mu. Ai ƙasar mu ta nuna sojojin mu ai duk kowa ya san su a Afirka. Mun samu matsala sosai shekaru na baya, 'yan tawaye ko kuma masu tare hanya. Ai kun gani ba mu taɓa yarda ba ma wani ya zo ƙasar mu ya ce zai kama. Sojojinmu ne da kansu suka kawo suka dawo da zaman lafiya a ƙasar mu. Kuma mun imani radda mutanen nan za su tafi a ce sojin nasu ɗaya bai cikin ƙasar mu zaman lafiya zai dawo. Waɗansu ƙasashe makwabtan Nijar kamar Burkina Faso da Mali suna ta ƙulla ƙawance da ƙasar Rasha. Shin Nijar ita ma tana wannan tunanin? To ni wannan abu yana ɗarme mini kai.
waɗannan makwabtanmu ne, 'yan uwanmu ne, kuma muna da 'yancin kanmu. Da 'yan ƙasarmu da magabatanmu aka ce za a kulla alaƙa da kowace irin ƙasa, to wani ne zai iya hana? Ƙasa ta Najeriya ko ƙasa na wanda suke kewaye da mu, ai kowa yana neman alaƙa da ko inda wanda ransu ya so, wanda ƙasashensu inda za su samu su bunƙasar da arzikin ƙasarsu. Kenan duk ko menene zai wakana, wannan incinmu ne, namu ne wannan. Amma kuna wannan tunanin na cewar watakila To kai ka hana in dai abin ya faru haka? kuna wannan tunanin kenan. Yau shi ne nake nuna maka, idan Allah ya sa wannan kin ya zo, 'yan ƙasarmu ne gaba ɗaya za su tashi su yi zaɓi wannan. To kamar batun tattalin arziki, saboda takunkumi da ƙasashen ECOWAS suka sa wa Nijar, kamar yaya kuke fuskantar abubuwa na gwamnati a yau da Wannan rashin adalci na wannan ƙasashe ba a taɓa ma wata ƙasa a duniya ba kamar yadda aka mana. Wannan takunkumi da aka sa na hana shigowar da magani da al'umma za su yi aiki da shi, da abinci da za su yi, da yanke wuta, kai ko a cikin yaƙi da ake yi. Wannan ba zan dawo busan shi ba, saboda shugaban ƙasarmu General Chani ya yi sanarwa a bisa haka. Ko Ukraine da ake yaƙi, ai kun gani ba a zo ba aka ce za a yanke musu wani abu. Kai ko nan Mali, ai tsakanin Mali da Cote d'Ivoire akwai wuta da Mali take saya. Lokacin da juyin mulki ya same su har sau biyu, ai ba wanda ya je ce a cire musu wuta ko? To kenan wannan rashin adalci da aka nuna mana, mun sa ido mu gani har ina mutane za su je da shi. Amma kana ga kamar Najeriya kamar ba ta yi abin da ya dace ba a matsayinta na makwabciyarku? To, Najeriya ka san, ka ɗauka daga jihar Doso har zuwa Lak kusan Chadi, daga ko ina 'yan uwa ne. Mun yi tsammani wannan abun Najeriya za ta tashi farko ta ce ba ta yarda ba addaba mana wannan rashin adalci. Mun yi tsammanin haka. To ya zamanto kuma duk da haka muka yi haƙuri, saboda duk mutanen arewa na Najeriya sun nuna mana ɗiyauci, su ba su yarda da haka ba. Sai ma in ce muku, duk yawancin kai koma bari in ce dai kawai a kewaye da shugaban ƙasar Najeriya akwai wasu ƙwararru da suke mai da hannun agogo baya, wanda suke turawa a ƙara mummu rashin adalci. To amma duk 'yan ƙasar Nijar suna mamaki yau Najeriya tana sahun bayan da wanda ya cancanta a kawo mana goyon bayan da za a fita daga cikin wannan ƙangi. Kana ga cewar nan ba da jimawa ba watakila za a kawo lokacin da Najeriya da sauran ƙungiyoyin da sauran ƙasashe na ECOWAS za su fahimci cewar ya kamata su maido da Nijar waɗannan abubuwa na bukatu? To, dama ai su suka ɗauki matakan da tun makan a saurare mu aka muzanta mana. In sun ga dama sun ce a komo su zo su dawo da abin da suka yi, to walil alhamd. Amma wannan rashin na adalci, wannan ba a taɓa yin shi ba a duniya, ko cikin yaƙi ba a taɓa yin haka ba. To kamar yanzu, kamar me za ka ce wa shugabannin ECOWAS akan wannan abin? To mun sa musu ido, tunda duk sharuɗan guda uku da na gaya maka mun cika. Muna zaman jiran a ce an ɗage wannan abubuwan, kuma har yanzu dai muna ganin ana tahiyar hawainiya. Kana ganin kamar ba sa ƙoƙarin yin abin da ku kuke so su yi, na su dawo da abubuwan da ku kuke so? To shari'in da aka ɗora mana mun cika shi, kenan mu muna cikin jiran mu gani menene za su yi daga gare su. Amma kamar ɗaya daga cikin abubuwan da suke so shine a dawo da Bazoum akan mulki. To 'yan ƙasa na Nijar gaba ɗaya ai kun gani ba a taɓa fitarwa, inda yau kusan wata uku har yanzu ana ganin duk kowace jiha mutane suna kawo goyon bayan su da wannan abin da Allah ya kawo. To in wani daga can ya ce yana son ya haka, to kuma sai mu samu shi ido mu gani. Wato kamar na fahimce ka, bakin alƙalami ya bushe, gwamnatin da ta shuɗe da aka hambarar ba za ta dawo ba. A garin ka bai bushe ba, a ganin ka naka. Ai kai ne, ku ne ke cikin gwamnati, ku ne masu gwamnati, kamar wancan abu ya wuce ba za a dawo da shi ba. Yanzu tafiyar da muke, muna neman cikin wannan kangin da aka sa ƙasar mu ya zamanto an dawo da haƙƙi namu, ya zamanto rashin kwarciyar hankali da muke gani an ta'adda masu goyon ƙasashen da muka sani
Allah ya keɓe mana su, kuma bunƙasa arzikin ƙasarmu ya dawo da gaugawa. Tunda an san dama ai mutumin Nijar ba mutum ne mai fitina, mutum ne mai kishin kanshi. Ƙasarmu muna neman ya zamanto kamar yadda aka san mu can da, mun ci gaba da harkokin ƙasashen, ba mu shiga hanyar kowa ba mu. To kamar batun bunƙasa tattalin arzikin da ka ce, an yi kasafin kuɗi ko rage yawan kasafin kuɗinku na bana da kashi 40 cikin 100. Shin kana ga wannan gibi ba zai ƙara jawo matsala ga tattalin arzikin Nijar ba? Mun guza zuwa ƙarshen shekara, in Allah ya yarda shekara mai zawa wannan duk matakan da za a ɗauka a yi aiki da abin da Allah ya yanka mana, za mu yi aiki da shi. Kuma kun san can baya ai kowa ya san inda ƙasar mu ta taso, irin wannan abu ai dama an san shi, amma ƙoƙarin 'yan ƙasa da fusa'a na wanda suke gabanin, wanda suke magabata, shi mun yi sa ran insha Allahu za mu fita daga cikin wani abu. To kamar yanzu saboda irin su Amurka sun yanke wancan tallafi da suka ce za su bayar, kamar kun fara tunanin ta ina za ku samu waɗansu kuɗi da za su ku cike wannan giɓin? Yo, na gaya maka duk irin wannan hanyoyi da ya kamata a bi muna cikinsu. Insha Allahu za mu fita daga cikin wani. Kamar waɗanne hanyoyi kenan? To kai yanzu so kake zamanto kullum a ce ƙasashenmu sai wani ya kawo mana tallafi? Ƙasar mu tana cikin ƙasashe masu arziki a duniya. Kwanciyar hankalin wannan da muke nema in ya dawo, za ku gani abin da zai faru insha Allah. Kun ce za ku yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Akwai waɗanda 'yan siyasa da kuka riga kuka kama, kamar ina aka kwana da wannan ɓangaren? Wannan kotu ita ce za ta sanar da yanda duk wanda aka same shi ya yi rubuta ciki daga al'umma zai ba da lissafi a ciki. Kenan duk ka ku yi tsammanin haka ne za a kama mutum a kai a sa kurkuku. A'a, muna da wanda suke aikinsu ne dama, lauyoyi masu wanda ya kamata a yi aiki, duk kowanne a ba shi hakkin shi ya zo ya abin, amma ba a kama mutum a sa shi kurkuku haka banza. Yanzu kun soma ɗaukan matakai na shari'a kenan, wanda nan da lokaci kaɗan insha Allah ranar da su gaban insha kuliya. Allah insha Allah. To daga ƙarshe, Prime Minister, kamar akwai wani fata da kake da shi ga al'umman Nijar a wannan lokaci da kuke cikin sarƙaƙiya na matsin tattalin arziki da kuma waɗancan takunkumai da aka sa? Ito abin da muke nihi shine ya zamanto an dawo da mana adalci. Yanzu menene ya yi rashin adalci da za a zo kuɗin ƙasa na al'umma a je a rihe su, a ce mutum ba zai ɗauko su ba a yi aiki da su? Wannan mun sani ƙasashe ne guda 2 zuwa 3 a cikin wannan taro na ƙasashe 15, 14 ko 15 na ECOWAS, su ne suka shiga sahun gaba. Wannan ƙiyayya take tsakaninmu da su, shi wannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin su. Kenan abin da muke sa ran shine wannan rishin kwanciyar hankali da muke da na 'yan ta'adda da ƙasashen da suke kawo musu baya da wasu ƙwararru wanda suke kewayen shugaban ƙasar Najeriya, mun san da su ƙwararru, ya zamanto sun daina wannan aikin. Wannan idan Allah ya sa suka gane cikin gaugawa, muna sa ran insha Allahu ƙasarmu za ta dawo kamar yadda aka santa.